Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Baba Abubakar. Alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi. Ba sani ba samu fa. Ko gaskiya masoya, a yau mun gayyato muku Auta MG. Bari mu ji ta bakin shi. Auta MG, wai meye matsalanka? Ina son aure. Ai yanzu ma ka isa aure. Ka yi girma ne hankali. Ka ji ma ka je gobe za ka ƙauyen ku. In ka je nima zai kai ka. Aure. Ba ka da kunya ne? Abin da za ka gaya ma babanka kenan? To in ka je wajen babanka yanke bai maka aure, to me za ka yi? In je in baga kyawaran fama ta bi da aure. Sai ka wuce wurin mamanka, to in ta ce ba ta yi maka aure sai yaya kenan? Sana je in siyar da gonan babanmu in kai sadaki. Ila saman da aure za ka sai da gonan babanka. Shekara nawa kai birni ba ka taba fanyo babanka ba. Yanzu dan kana son aure za ka cewa ka zo ka sai da gona ka ɗauki hawaya ka sai zuwa noma ka sha wannan ka yayi sama.